zuciyarta har sai da zan yi har ke fahimta tun farkon haɗuwar mu da ke soyayya na kama da ke nauyin baki shi yana da zo wannan sabon mato kullum ba mu suke hawaye na ai da cewa safarin kirki la ilaha illallah alƙawari ne cuta gari kin gani ke ce kadai kawai magani tallafa kiyo na wani ki ba ni san ki in shigo gani ban jin daɗin labari in ba na ki ba ba tsari ai ko a cikin taurari ki da yarda ki da ke yin mori ki aminta da ni ba sharri na zo da daban alkairi san kiki ba ina ta san batu har an shi na zautu ba na iya karatu yanzu abu gani alƙawari ne